lafiya ita ce jigo ga ma'aurata, don abin da ke sanyawa ma shi kansa auren kacukan a yi shi ingancin lafiya. Da zarar kaga wato saurayi yana yunkurin aure, in ka bincika za ka iya samun sa da ingantacciyar lafiya. Matsorata marasa lafiya ba ma sa maganar auren, saboda sun san idan sun yi akwai damuwa. Haka za kuma masu tunani da hankali ɓarayin mata, za ga wani lokacin ana ƙoƙari a ga cewar wato yarinya ta yi maza ta yi aure, amma sai ka ga in ta yi tunani ta yi shiru ta sunkuya, sai ta dinga tunanin to ita da ba ta da lafiya ba kuma za ta iya gaya wa iyayenta ba ko kakanninta ba, a zo a ce za a yi aure. Kenan za ta zama ko da an yi auren an samu farko, wato rashin fahimta har a rabu tsakaninta da wanda take so. To yaya za ta yi? In ta yi shiru a zo a yi auren nan daidai yake da kawai a ce mace ce ta zo gida ta ce salamu alaikum, an ji a ce alaba mu alheri. Matsala. To kaga kenan a ringa tattauna irin wannan al'amari ina da kyau. Kakacin da zan iya faɗa shine Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mata suka zama wato Allah ya ba su wata daraja wacce ita wannan darajar wato Allah ya sanya musu wato jaka ta wato abin da ya shafi product ko in ce hanyar maƙyanƙyasar ƙwayayen halitta tare da samun haɓakar ɗantayi har a kai ga haihuwa. Su ko maza Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara musu wato jakunkuna da bututayen ajiyar sinadaran da ba za a samu haihuwan nan ba sai ta tawasiɗar dalilin auratayya da kuma ingancin lafiya, musamman ga shi ɗa namijin. Aka ce an yi aure, aka ce an samu mutum a cikin larura, ana zama ba ma a ce wai kamar infection da ake ta maganarsa ba, a'a shi a kan kansa a ce bai da ƙwayayen haihuwa, babu yadda za a yi a samu maslaha. Sannan ita kuma ita ya macen idan aka ce ta zo a jikinta tana da dandazon ƙwayoyin cututtuka na infection gami da matsalolin da suke taso mata, mijin yana fahimtar haka sai ga an samu matsala. Ko kuma a ce a'a namiji yana da matsala a ƙwaƙwalwarsa, ko a ce mace tana da matsala a ƙwaƙwalwarta, ko a ce namiji ina da matsala a fatarsa, ko a ce mace tana da matsala a fatarta. To haka za ka ga ana ta, ko a ce a'a jinin su ma ya zama AS da AS, ko a ce akwai wasu ɓoyayyun cututtuka, a ce wannan yana da hepatitis wannan yana da hepatitis, sai ga ana jin tsoro na yin auren nan. To idan ka tashi shi kenan ita za ta zauna ba miji, shi kuma zai zauna ba mata. Kaga kenan babu hujjar da za a ce ba za a yi auren nan ba idan akwai ƙwararrun masana da za a iya ba su gudunmawa. Shi yasa idan ka ɗauko mace ga kacokan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɗauko shaksiyarta sai ce bismillahir rahmanir rahim, lillahi mulku samawati wal ardi ya khaliqu ma yasha yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u zukura aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqiman innahu alimun qadir. Kaga wannan aya ce da ta fito da ƙararan likitancin mata, aya ce da ta fito da likitancin mata. Kenan idan aka samu saɓanin ɗaya daga cikin abubuwan nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya jero, ba a nemarwa ita wannan baiwar Allah mafita da samun ingancin lafiya wajen samun halitta ba, to ko da ta an yi auren
ba za a iya samun natija ba. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.